Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wato bayani ne nake so in yi jama'a yadda mutane ba su gane wani abu ba. Yanzu kana tare da wayarka amma wani ne yake amfani da wayar. A takaice wato ku biyu kuke amfani da shi. To idan kana so ka gane cewa wani yana bibiyar ka ta wannan wayanka, misali an kira ka wani ya laɓe yana jin abin da kake faɗa, ko budurwarka ko saurayinki. To misali idan message ya zo wayanka tare za ku gani, idan kira aka yi tare za ku gani, hatta komai da kake gani. To idan wannan abu kake so ka goge shi a cikin wannan wayan naka, in akwai zai nuna ma, in babu ma zai nuna ma, za ka iya ka danna *#67#. Kana gani idan nayi haka zan yi gurin dialing, wato zai nuna min MMI code. Kana gani call forwarding voice not following. Komi dai gashi anan ya nuna min cewa ba wanda yake bibiyata. Idan kai ka danna OK babu, idan akwai kuma zai nuna ma da number da sunan da komai. To jama'a idan wannan farkon zuwanka ne wannan channel ɗina mai suna Top TV ka zo, da Allah yana so ka danna mun subscribing sannan ka yi liking da Allah jama'a, saboda su ma su samu su gani mu ma mun da muke mu samu, saboda gobe mu ƙara samun daman da za mu yi mu ƙara yi muku irin waɗannan bidiyoyi a wannan channel ɗina mai suna Top TV. Na gode.